ana ta magana akan yadda jama'a ya kamata su fuskanci waɗannan ƙalubale na zaɓe da sauransu duk da ka ga yadda abin zai kasance. Haka waɗannan wawayen za a zo da turamin zannuwa da sabulu, masu ɗan dama-daman mashina na ɗan sama-saman motoci. Wallahi ina gaya muku, a 2027 in jama'ar mu kuka yi kuskuren karɓan waɗannan abubuwa, na rantse da Allah ko mota ka karɓa, wallahi sai ka yi ciko. Ka buga kuɗin motan da aka baka, ka buga tatsanka da za a yi, na rantse da Allah sai ka yi ciko akan mota. Saboda kan za ka bude idonka ka bude idonka, wannan wautan ku tattara shi ku ajiye shi. Zaɓe ne da za a yi na 'yantar da ƙasa, na 'yantar da arewa, na 'yantar da kanka, na zaunar da kanka lafiya. Zaɓe ne da kowa ya kamata ya bude idonsa. Ba ruwanka da jam'iyyar kowa, waye za ka zaɓa shi ne a gabanka. Nagartattu waɗanda ka tabbatar ba za a buɗe musu ido akan 'yancin al'ummarsu ba, ba za a mishi barazana akan al'ummarsa ya sadaukar da su ba, ba za a ɗauko laifinsa a ce in an faɗa za a tona mai asiri ya miƙa wuya ba. Ku zaɓi 'yantattu wadda kuka san ransu za su iya ba da fansassa akan mutanensu. In an zo an raba muku mashinan fi sabilillahi ya baku, kuna jin ba zai mayar da kayansa ba ne? In ya raba motocin wakafi ya yi, Allah ya kai ladan wa mamansa a kabari? Haka ne. Idan har ka ɗauka zaɓen da za a yi nan gaba, a halin da arewa take ciki, zaɓen da za a yi a 2027, ka ɗauka zaɓe ne da kake jiran a baka mashin ko mota, ko a baka kuɗi, ko a baka sabulu ko omo. Wallahi ka cuci kanka, ka zalunci kanka, ka zalunci 'ya'yanka. Kuma ai na gaya muku wancan karon, na ce wallahi kai in baka gane ba, mu mun gane maka. In ma baka gane ba, wallahi nadamar da mutane da su yi suka yi zaɓen tumun dare a wa'annan lokaci da zai zo, na rantse da Allah duka al'ummar mun zam sori. Kaga da yadda fitintinu suke sanda ta ko ta ina. Saboda ku tsaya ku yi lissafi makanku. Ko wanka ne ya tsaya takara, kai wankan ai ka san shi. In bai dace ba ka yi watsi da shi. In bai cancanta ba ka yi watsi da shi. Wallahi ina gaya muku, wannan zaɓe da za a yi mai zuwa, wallahi ku cire komai a ranku, ku yi zaɓen da za ku samar makanku mafita. Suna nan yanzu sto ana ta tara mashina, ana ta tara taliya, da gaske ne ana ta tara taliya. Saboda haka ba ruwanka da mutum daga wace jam'iyya ya fito, kawai zai iya sadaukarwa akan mutanensa. Za a iya buɗe mishi ido akan mutanensa, ya gwammaci ya rasa ransa akan ya ba da ƙofa akan mutanensa, ya gwammaci ya rasa ransa akan ya ba da dama a cutar mai da mutanensa. Kuma duk mutanen kware da ya kamata nan mutane sun sani, mutanenmu ne fa za a zo lokacin zaɓe Alhaji Ibrahim ka ji wani cewa wani ya fi dacewa amma bayi da kuɗi. Haka ne ko ba haka bane? Duk jawoyinmu haka ne. Shi yasa su in da su shigo sai sun tara kuɗi. Keke da keke za ka ji mutum na cewa ga wadda ya dace amma ba zai ci ba. Me yasa ba zai ci ba? Saboda bayi da kuɗi. To ba zai ci ba ku bane za ku zaɓe shi, mala'iku ne za su zo su zaɓe shi. To in dai wannan lissafin har yanzu kuke yi, wallahi da ku yaba ma aya zakinta, wallahi. Saboda haka kowane mutumin banza ku yi waje da shi. Ku tsaya ku duba nagartattu, waɗanda su ne suka dace su mulke ku, masu kishinku, masu tausayinku.
ba wata al'umma da bata san jama'arta ba. Kowace anguwa ko kansila ne, mutanen anguwan sun san wane zai iya rike su, sun san wane ba zai iya rike su.